Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu saurare tare da kallon mu a yau ma kuna tare da mu a cikin fassarar diwanin Majnunu Laila kamar yadda kuke gani, wanda a karatu na uku da ya gabata mun ji baitoci na waka da ita Laila ta yi wa Majnun, wanda kuma yau za mu ji bayan ya ji wa'annan baitoci nata me ya faru da shi. don haka yau za mu tashi waka ta hudu mai suna illatul hubb. Illatul hubb ma'ana illar so. falamma sami'a maqalataha, sadda ya ji zancenta ma'ana ya ji baitocinta, kharra magshiyan alai, sai ya fadi yana sumamme. falamma faqa qala, sadda ya fadi kawai, sadda ya farka daga sumansa sai ya ce, sai fara waka yana cewa sari'un min al-hubbi al-mubarrih wal hawa wa ayyu fatan min illati al-hubbi yaslamu. yace ni kayayye ne min al-hubbi, sabida so, al-mubarrih mai tsanani, daga at-tabrih tsanantawa, barraha alaihi shaddada alaihi kenan, daga albarhu yana nufin al-musiba ko ash-shidda, albarhu. wal hawa da soyayya kuma, soyayya ta more rayuwa ita ce aka fice mata alhawa. sai ce wa ayyu fatan, wanne ma matashi ne ya isa min illatil hubbi yaslamu, ya kubuta daga illa ta soyayya. wani matashi ne ya kubuta daga illar so? yana nufin kowane matashi sai illar so ta kama shi. to kuma matasa kun ji, maza da mata. fa fadina julasa'uhu inda zalika, sai abokan zamansa suka ji a daidai lokacin nan. fa akhbaru abaha, sai suka gaya wa babanta, suka bashi labari. fa hajabuha anhu, sai suka tsare Laila gaburan Majnun, ya zama baya iya ganinta. wa an sa irin nasi, aka ma tsare ta daga dukkanin sauran mutane, babu wanda yake iya zuwa ya ga Laila. wa qaddamuhu, suka kai qarasa ila sultani, zuwa ga sarki. fa ahdara sultanu damahu, sai sarki ya halatta jininsa. in huwa zaraha, in dai ziyarce ta. ma'ana ce dukkanin sadda aka kama Majnunu ya ziyarci Laila, to jininsa halaliya ne, ma'ana za a iya kashe shi. falamma hujibat anhu, sadda aka tsare ta gabaransa, an sha ya kulu, sai ya shiba waka ya fara cewa ala hujibat Laila wa ala amiruha, alayya yaminan jahidan la azuruha. ala, yace haka ne, hujibat Laila, an tsare Laila, an kewaye Laila, wa ala amiruha, kuma sarkinta ya rantse, ma'ana sarkin garinmu ya rantse, alayya kaina, yaminan rantsuwa, matukar rantsuwa, jahidan yana mai dagewa, wai la azuruha, ba zan ziyarce ta ba. wa'au adani, har yayi min narko. abinda ake ce ma narko shine mummunan alkawari, barazana kenan, in kai kaza sai na ma kaza mara kyau. wa'au adani, ya min narko fiha, a cikin sha'anin Laila. su waye suka min, me waye min narkon? rijalun, waɗansu mutane ne, mazaje. abuhum abi, babansu fa babana ne. wa abuha, kuma babansu babanta ne. wato yana nufin kenan yan uwanta da yake, wato cousin ne tsakaninsu, yan uwa da yan kani ne. khushinat li suduruha, an tube min kirazan Laila, shine khushinat li suduruha. kamar yaya? an cire tausayi, an cire jinkai, an cire soyayya, an cire son kyautatawan Laila daga tawa daga zuciyar Laila, an tube kirjinta, ma'ana an tube zuciyarta. na daga cikin abin da ake ce mujawara ilimin balaga ko, an ambaci wato an yi idlaqi akan gaba ɗayan kirji, amma ana nufin wani sashi da yake cikin kirjin, shine zuciya. amma me yasa yace suduru ha, kuma ya faɗi kirazan da yawa? hakan ya halatta a lugha. zaka faɗi mutum ɗaya, zaka raba masa wani abu, ko zaka faɗi mutum biyu, zaka raba masa wani abu, sai ka faɗi wannan abubuwan da yawa da zaka raba masa, kamar yadda Allah yake cewa inda tuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. qulubukuma, mata biyu ne na annabi, amma maimakon
Allah subhanahu wataala ce faqad saga qalbakuma, sai Allah ce faqad sagat qulubukuma. Mata biyu ba shakka an sani cewa zuciya biyu ne da su, tunda dai babu mai zuciya biyu shi kadai, kowa zuciya ɗaya ce da shi, mutum biyu kenan zuciya biyu, mai kuma ya zama kalba kuma sai zama kulubu kuma. To irin haka ya halatta a larabci. Ala ghairi shay'in, ba dan komai ba, gairar anni uhibbuha, sai kawai dan ni ina santa, wa anna fuadi, kuma kawai saboda dalilin kasancewar zuciyata inda laila asiruha, ribatacciyar laila ce a gurin laila. Zuciyata ribatacciya, ma'ana ribatacce bawan da aka je yaƙi aka kamo shi, kamar ya nuna kenan wani yaƙi ne tsakaninsa da laila, wanda laila ta bayan sun gwabza yaƙin ta kama zuciyarsa ta ribace a matsayin zuciyarsa baiwa ce a gurinta. Wa anni, kuma dalilinsu na uku kawai idan hannun ilfuha, duk sadda masoyi ya yi shauƙi zuwa ga masoyinsa, ko masoyi ya yi shauƙi zuwa ga masoyinta, ko masoyi shauƙi zuwa ga masoyiyarsa, to duk sadda haka ya faru, hafa bi fu'adi, ni kuma hafa bi fu'adi haisu hannun suhuruha, lokacin sahur, jam'in sahar, lokacin sahur kenan, wato kafin sallah asuba. Wa'annan lokutan hafa bi fu'adi suna tafiya, suna karkata da zuciyata haisu hannat, inda duk laila din ta yi shauki, to zuciyata tana yin nan haka ne ma. To wannan fa shine kawai, saboda wannan soyayyar da nake, kawai shine dalilin su na wannan tsaretan da suka kuma suka halatta jini na akanta. To za mu ji kuma gaba yanda yake cewa ko za a daddatsa naman sama sai ya je inda take. Saboda haka a biyo ma karatu na gaba insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.